Da fatan kun tashi lafiya. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. Za ku iya ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp namu 0906 9694228, ko kuma a Telegram handle nawa Bash Enterprises. Kada a manta mana like, a mana share, a mana comment, saboda mu samu ƙarfin gwiwa amsa tambayoyinku da kuma kawo muku maudu'ai sabbi-sabbi. Ku danna subscribe saboda ku kasance na gaba-gaba a yayin da muka saki bidiyoyinmu, samun bidiyoyinmu. So ina son ɗaya mana bayani ne yanzu, kasancewan idan kuka lura da kasuwan nan, sai ku kalla kasuwan ta cure a wuri ɗaya, kamar ba ta so ta motsa. Daga wannan 15 minute ne, amma kun ga kasuwan nan safiya ne, amma za ku ganta tana cikin consolidation. To mene ya kawo haka? Wani lokaci yawanci in akwai news a London session da safe, yawanci mutane saboda gujewa barnan news da matsalan news ba sa shiga kasuwa, suna kiyayewa har sai an saki wannan news din nan. Idan za ku lura a nan wurin, za ku kalla akwai news a lokacin London, daga ƙarfe 8 akwai GPV news, kun gani jan folder ne ma news mai ƙarfi ne, retail sell news. Sai kuma ƙarfe 9:30 akwai news na Euro akan abin da ya shafi Euro Central Bank President zai yi magana da sauransu. So gaskiya ne news yana da matukar barna, dole a kiyaye, yana da matukar amfani mutum ya kiyaye jarinsa a wannan harkar kasuwan forex. Sai kana da jari fa za ka zo ka yi kasuwan hada-hadan kasuwan, wanda ba shi da jari ko sai dai ya zama ɗan kallo. So don haka dole ka yi duk wani abin da za ka kiyaye jarinka, za ka kiyaye capital naka. Duk lokacin da akwai news mai hatsari, ka tsaya a gefe ba tare da hanzari ba, gaggawa ba, ka jira sai an saki news. Idan aka saki news sai ka zo ka shiga kasuwan ka kai hada-hada. In kun lura wannan ma shi GPB ma ga shi nan, shi ma ba wani tafiyan yake mai kyau ba, kasancewan mutane ba su shiga kasuwan ba, ana jira a saki news. A ga sakamakon news tukunna a shiga kasuwa. Kada a manta mana like, a mana share, a mana comment. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin maudu'ai da izinin Ubangiji.